mata. Kai. A dan yau ta nan ko? Ya ku aka ba. Yan mata daga ina aka kuma dai daga ganin ki dai baki kalar rana ba amma. Wallahi na dan je gurin wata anti na ne. Wallahi ni ma nan na yi dropping din mom ne a Air Force. Za su tafi Dubai. Kai, amma motar nan naka yayi kyau. Wallahi fuwa ga ta nan karama ce ma a cikin motocin nawa. Wallahi yayi kyau motar. Ka baka mota ka je ka mun fakin. Ko yana ƴan mata? Dala banki, banki din mana. Daga cewa kawai ka je ka gyara mun bakin ka dauko baby kana yana mun ta dala fito zo kana zo ka wuce je ka daga cewa ka gyara mun bakin ka dama ba motar ka bace a'a tawan tana gida ai nayi miki bayani nace miki tawan na gida wannan ta mai gida na ji dala dan matsa na shiga mana matsa koma gefe in karen zamani da baka mota kawai ka zo ka gyara mun bakin wannan da ba wannan dama nace miki wannan ba tawa bace tawa na gida amma ta ko ba ki damu ko no ba damuwa na gode ka bar shi kawai no ka jira ni ina ka jira ni ina ka jira ni wata etta barma ne ma na shi ni ba komai kalaman ka sun burge ni kar ka ji komai mu je kawai mu je wallahi arziki da kike gani nufin Allah ne gaskiya ne wallahi akwai wani ma unguwar shi zaki ga ni ko kowane su ta abu da gidan mai bane harkar crypto tsari gare dole sai an biyo ta mu dan mu manya kai small wai wa'ancan ba fudi no fashion bane ba su ne wai shi wancan ba nake samu kuɗi ne kai dai ta hanyar internet mana ta hanyar internet suke samu yanzu ko wata kungiyar ta fito Nigeria ta hanyar da ake samu kuɗi ko ta wai haka zaka gani kawai kuɗi na fito maka Allah kuwa shi yasa kullum ya dauki wanka ya rike manyan wayoyi da kuɗaɗe to inda kasar mai ne yanzu ta za a yi mu samu shigo na harkar shi yanzu akwai yanda za a yi akwai wani gayi da na sani wanda za mu je wurin sa yanzu Allah yana wannan harkar kana ga normal za mu shiga normal ne kai kuɗi kawai alƙur'an arziki ya zo lalle wata arziki ya kama ai yanzu abin da za a yi ka gane kawai mu je gurin shi da dace yanzu da mu ce kawai mu ce ina muka yi mabunan din mu je kap ayi kuɗi sun zo oga wayannan yaran na tsince su ne akan hanya suna tattaunawa akan ya kamata su yi to da na tsaya na lura sai na ga wannan shi kaga yana da zubin barayi idan ba a taimake shi ba oga zai dame mu a unguwa shi ne na ce musu to ni ne Najatire ni na san Najatire zan kawo su zan taimake su shi ne na taimake su na kawo su wajen ka taimaka musu amma kai baka duba zuban su ba wa'annan ai yara ne idan yanzu muka masu kuɗi suka je ko suka haukace ko suka mutu kai ka sani za su iya mutuwa ko su haukace oga ina yaran fa za a samu kuɗi ka tabbatar wannan harkan kuɗi ne fa za ka zuba kuɗi ne kuma ka cire kuɗi ko ba ku gane ba yawwa kuma kafin aje ko ina ma zan fara nuna muku don ku san cewa mu ba na wasa bane wannan menene takarda ce duk takardar nan da kuke ganin ta kun gane haka a gaban ku zan linke ta kuma zan hada kuɗi zan mai da wannan takardar kuɗi kun dai ganta gashi nan takarda ce kun ganta ko kalla ku gani zan linke ta kun ga na linke ta akan idan ku ban je ko ina ba fa kun gani na linke shi kun gani kawai da nayi haka kun ga ya koma kuɗi kun gan shi ya koma 1000 ko to wannan 1000 gashi ku bude ta ku gani kai mol wallahi kuɗi ne wallahi kuɗi mai gida to ne yadda za a yi kenan saboda haka sai an zuba kuɗi ake samun kuɗi yanzu abin da zai faru idan ku kawo 100,000 ni kuma zan maku miliyan 5 miliyan 5 wai yanzu ta wace hanya kace na kake ganin zamu je mu samu rancen 100,000 ko ta wani hanya kana ji
mu je mu samu madagwal. Madagwal ko? Kana ga mu samu. Za samu kuɗi. An gama. Gida. Muna alfarma za mu ce yanzu na dama kawo 100. To. Me gida kai mana godiya. A 100 ku ce godiyar ku. Yawa. Ku je kawai. My D. To kinga ga ina kofar gidan. To bana, to ina kofar gidan ku ka same ni kawai. To ina jiran ki sai kin zo. Yawa my D. Hey, see my sweetheart, baby. Hey. Hello dear. My darling. Na ga ta unguwan nan. Me kika so yi? Nan gidan ƙawata zan ji. Gidan kawai ki. To ki je bana kin gane irin da na gama zan zo same ki. A'a. Turin ne tambaye ka kuɗin anko gabaki ɗaya na kasa ganin ka ko na kira ka ma ba ka ɗauka. Anko baby. Kai. Oh, okay. Kuɗin anko nawa ne? 50,000. What? 50. Okay. Kin san dai yanzu 50,000. Okay, yanzu kin gane ki je gidan idan na gama abin da nake yi zan zo same ki a wurin. A'a. Ya a'a. Kaga ko kuɗin mota fa bani da shi. My D, my problem. Ba kuɗin mota. To kin ga kin san menene? Ni ma dai nan dai gashi dai. Dino! Passion. Kin ga abokina can barin same shi. Kin gama samun kuɗi, ya gane? Ban mutu biyu. Passion! Rano ba zai yi ka shiga cikin al'amuran aikinmu ba kai kana man hetur ka to ka shiga harkar crypto kai muna tsaye. Passion! Gaye! Kai, Passion akwai matsala fa. Wallahi kaga wancan beb din? Beb ita ce na ciza ta suma a kaina. Akwai kuɗin irin ankon din ka gane ba shekara ɗaya kenan fa. Tana ta min magana amma yi bikin amma yarinyar nan ba ta da ni ba. Wai dole na biya bashi. Kuɗi mutuni na. Liga ka duk wankan ga naka baka da ko sisi. To banda kuɗi ne, ni fara ne, wannan abokina ne. Kai munafiki ne fa. Ni akai. Fashion shi ma wannan yaron ka ne? Yaro na ne wallahi. Duk wannan wayoyin din naka ne? Dinnawa ne, kalle su da kyau dinnawa ne. Kakka sa musu dauda. Malo, ya kamata a dan samu a dan goga mai wani abu a dan sallame shi ko ba haka ba? To ba naira. Kai. Wai kai wani irin munafiki ne wai? Babu munafici. Haka ke rayuwar kai ta munafinci, ka bar ni a bani dala ka ce a bani naira. Ni zan yi da naira. Malo, Ka saba a baka dala, ka saba kashe dala za a baka ita. za a bashi dala ko yanda za a dan firgitar da shi ma ya Wallahi sagar ta hela kai. ya tabbata kirito din nan ana yin shi. A'a Malo kakka damu me a ciki. To yayi mi kamai. Kakka damu ba wai wani matsala bane guda. Wallahi gobe shi zai tashe ka tun da swahi. Ko? In walla. Ko a bashi kudin nan ne. Na ce ma ka bahe na Najeriya zai sa da yawa. Yadda kasar waje ta rana fa. Kai talakan an baka dala ka san wurin canji. Kai munafiki ne wallahi. Ni akai. Dino Passion. Ga wannan ka dan lallaba ko? Wai duka Ko za ka wannan dan matse ai ba wani abu bane. Wai duka wannan gaba. Ba kakka damu. Ai an wuce haka mutuni na. Kakka damu kuɗi da kai kashi yanzu mutuni na. Amma kai dai fakiri ne wallahi. Kai ne fakiri. Kai ne Malo. fakiri. Malo Barin dan gama wayar ranar nan. Akwai raina cikin al'amari ne. Kakka damu. Harakan man hetur hikai amma yana so ya mana katsalan da To Malo mu ba mun girma kuɗi ba. Malo. Dan yi waya da Zaliha. Ai da kai da mutum gani? Yanzu kin ga ba ki kuɗin mota ko? In da dawo an jima sai in ba ki kuɗin. Wannan su ne kuɗin kin gane? Yanzu ga su. Wace ce wannan zaka bata kuɗi? Bibi wace ce wannan? Kin gane? Wannan kin ganta? Kin ga wannan din nan? Zo ki ci. Kin gane ko? Kin ga wacce yariyar? Wacce yariyar munafuka ce ba ta son A'udhu billahi. ta mun asiri ta mallake zuciyana kuma ke ma so take ta mallake ki dukkan mu dinga cin uban Allah. A'udhu billahi. Karki yadda yanzu kina komawa ki sassake ta ke mata kaca. Kin gane ai? A ƙaryan iskanci take yi. Ina zuwa ba mun ina zuwa. Baby!
Wacce hari an gari da mu sun da kokari na zo ina sanar ke cikin gani ba ta da kuɗin mota ne zan ba ta kuɗin mota ta garin gani ya haƙuri ke mai tausayi ce na kuɗin sai a ba ta yawa ne bi ai na san baki da problem kina da tausayi ƙarya kike munafuka ni zaki wa asiri kina son ki raba ni da shi asiri kuma kin gane ba wai asiri bane ina zuwa miki da bari aiki ina zaka kuma munafuka kawai ni zaki wa asiri jahila kawai nonsense jin ka wallahi wato kudin na shigowa ka san biran siya a'a sai ka faɗa Prado to ina gidan da arewa ba gida sama da shi to a kai ni babban buri na zan da samu wannan kudin ka san me da siya a ba ai kawai zan je riga ni in tare shanu kawai ina kudin ka to duka kudin na kai fike kai kalle ni da kyau tsohon dan iska ne ni Allah akan kudin nan ba abin da ba zan iya ba ina kudi na tunda kuka zo na baku bashi har yanzu ba dan yanzu Allah ya sa ma nayi aran gama da ku anan ba shikenan ruwa ta sha ko dan iska ne ni da kuce gani kaga za ku zo ku karbi bahi na ku yage kwance da hankalin ka fice mu kudi na za su fito magan kudi ta kudi bace ba kwance da hankalin ka nawa ne kudin to nawa kudin naka ko ma nawa ne ba hacci na bane kai ka sani kaga ka ba mu nan da kwana 3 kudin ka za ta fito har da ma ƙari har da ma ninki kwarai kuwa magaji ka san fa tsohon dan iska ne ni a garin nan kasuwanci ne muka kama mai karfi in ga ma kasuwanci ne na kuɗi mu wanda kwana kuma mun yi kuɗi ka san dai na san gidan kaka ko garanti billahi allazi kwana 3 tai kuɗi na basu da ba magaji Allah duk inda kace he na kure ma gudu kama mun nan da kwana 3 an gama kuɗin ka nan da kwana 3 ninka maka malami to alquran mu wanda mutum gudu za mu nan da kwana 3 wa za mu dina kasa ko tumul kaga in ka tahi da handa kuɗi na ka da handa wando na wando to kaji ko kuɗi dai ya fi dawo wando kuma na gada yawa wando na gada ka bari mutumin wando na gada wando da an ci sai nan da kwana za mu hau furado in baka hau furado ba magaji ka hau jaki kai wannan yaro Allah ya shirye ka ha ai bari kai ina jin ba fa ina bin laguru za bashi bari in kira shi ma yau ranar karɓar bashi ce ta duniya kai kai magaji kai magaji baby na zubi sai ma rana so kutina yi corin ya hamfata liyayi wato ina matukar kaunar ki amna yi corin ki wato ban da kamar ki da gaske wallahi amna yi fataliyahi ba zan iya rayuwa ba in ba irin tare da ke ba so na ma so na to maki da furan soyayya saboda ita soyayya in ta yawa fara ɗaya ana samun matsala to a hankali dan ta dan shiga hankali to duk lokacin da zan zo maki da furan soyayya tun fasa aye wallahi nahi lalle ka to me kenan what Ali tala wataƙila ma wannan waya ba rabanta bane wallahi ko mu aga mana rabon uwarka mu za ka nuna ma waya ina zuwa aga mana kuɗi to kin ka gani dai ya kike lafiya kalau nake bana da yawa alhamdulillah wallahi aka yau ne ki kyau na kai ka ne ai ban kai ka ba what yawa kin gane ko in ba za ki damu ba mu nan da ke ganin mu manya-manyan yara ne kuma mu ne ke gani masu kuɗi ne kin gane kawai bi mu kawai ki ci arziki arziki a mabannin sadin sa ba ki da matsala an miki bibi wannan gidan ko ne ko kai ku ci canza shi na ji ring na kira Madagwal na ji tana ringi kai me ne da ku ci na hibayya abtumara fol me ranam kiyahe cin ubanka ina zuwa kai kun ga nake da gibayya a nahi wai nahi bolinga a tsaya nahi bolinga
wallahi wayan madagwal. Nayi bolinga Ke tsaya. Nayi bolinga. Ina za? Zan ba na madagwal. Ni wallahi ba barawo bane ba, wallahi ni ban dauki wa ba wallahi. Ni ma ban dauka. Ni wallahi barawo wallahi tallahi ni ban dauki wa ba wallahi tallahi. Barayi kike kawowa? Wallahi tallahi ni ba Na barawo. farko kin ci amanar soyayya ta. Na farko ga barayi. Wayan madagwal ina ga kashe shi suka ila wallahi wandan shi. Wallahi ba wannan shi ba. Wannan shi bane wannan ba. Wannan ma ba wannan shi bace. Mu bare bane wallahi tallahi. Assalamu alaikum mai gida. Dan Allah dan annabi mai gida a taimaka mana. Wallahi wata harka ce muka shiga harka wata kasuwanci in gama muka je muka aro kudaden mutane. Muka haɗu da wani ban Allah da ya yashe mana kuɗin mu. Harka me ma sunanta? Crypto. In ga maka yanzu haka nan neman mu ake ruwa a jallo. To ai ita harka ta internet ya kamata ka santa kamun ka shige ta. So ni yanzu ba abin da zan iya ce muku da kun zo kun tambaye ni tun farko da na nuna muku yadda abubuwan suke. So yanzu ba abin da zan iya ce muku sai dai na ce muku Allah ya kiyaye, amma abin da zan ƙara gaya muku sannan ita harka da kuke gani kowace iri ce ka santa kamun ka shige ta. So ka san meye ita kamun ka shige ta. Ni yanzu ba abin da zan iya muku sai dai na ce muku Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye ko? Ga madagwal nan. Ina.